Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka ƴan uwa da fatan mu wani lafiya. Sunana Samira Abubakar, kamar yadda kuka sani an fi sani na da Anti Samira. Ina zaune a garin Kano. Insha Allahu muna son mu bayani akan wannan harakokin zamani na online, haraka na networking. Almisali muna kira gare mu mata da maza. Ni yanzu kamar harkan da nike a kai nike son in kira ku shine harka na 52 alkhairi. Kamar yadda kuka ji ana cewa 52 alkhairi, uwar kuɗi ake samu a cikin wannan harkan. Da haka muke kira gare ku maza da mata ku zo ku yi wannan harkan. Wannan harka ba platform bane kamar yadda mutane da yawa suke cewa 52 platform. No, it's networking company. 52 networking company ne, ba platform bane. Don haka duk wanda yake tunanin platform ne, dan Allah ya goge wannan tunana a kansa. Ana samun kuɗi a ciki. Da farko ba wani abu bane, kuma ba kuɗi zaka sa musu ba. Shi 52 zaka yi rajista ne, kyauta zaka yi rajista. Activation ne zaka yi da dala 21. Shi kuma dala 21 ba wai su zaka sawa ba, a ni zaka bawa, ko kuma ka ba wani achievers wanda account ɗinsa yake a buɗe. Shine zai amfani da dalansa ya yi maka activating ɗin account ɗinka. Idan aka maka activating ɗin account ɗinka, sai me za ka shiga a site ɗinsu, za a karɓar maka loan na dala 375. Ana magana wajen 600 da wani abu zuwa 650. Jama'a, wannan tafiya ba na wasa ba ne. Kai me za ka yi activating ɗin account ɗinka dala 21 kacal. 52 ba su da inda ake sa musu kuɗi, sai dai ka ba wanda zai maka shi ya saka a aljihunsa. To don haka kada ku bari wannan daman ya wuce ku. 52 alkhairi, akwai mata da maza wanda suke samun millions of naira a sati, a wata, wasu ma a kullum. Kamar yadda nake gaya muku, ni shaida ce. Na faɗa, na kuma faɗa, tabbas ina daga cikin waɗanda suke samun kuɗin 52. Shi yasa nake zuwa na zo muku da ƙwarin gwiwa na akan ku yi 52 da alkhairi. Kada ku bari wannan dama ya wuce ku ƴan uwa. Wallahi idan kuna cikin tafiyan 52 babu ruwanku da wannan marar da ake ciki wai na rashin kuɗi. Duk wani achievers da yake cikin 52 bai isa ya ce shi yana cikin talauci ba. Allah ƙarya ne. Saboda me, ya riga yana samun dala. Kada ka bari hanyar samun dala ya rufe maka a cikin tafiyan nan. Kada ka bari kanka ya kulle. Ka saki zuciyanka, ka zo ka bi kawai a yi tafiyan 52 da kai. Is networking company kamar yadda ce muku 52 alkhairi. 52 da alkhairi yan uwa. Kamar yadda nake gaya muku, kamar rajista ne za ka yi a yi maka activating ɗin account ɗinka. 52 suna da wasu tsare-tsare, kamar yadda aka ce muku networking company ne, to dole sai ka yi networking ɗin nan. Shine mai ka gina team. Amfanin rufaran a cikin tafiyan 52 yana da matukan mahimmanci. Ka zo ka yi 52, kada ka zauna kai kaɗai. Kamar yadda na saba faɗa, a ko ina za ku rinka ji, maybe a voice ɗina ne ko wasu videos ɗina, ina ce muku idan ka shigo 52 kada ka yi ƙoƙarin cewa wai kai kaɗai za ka zauna ka jira har wata 6. Gaskiya bai kamata ba. Ya kamata idan ka shigo a matsayinka na ɗan kasuwa da ƙarfinka. Saboda abin da ake so a first level ɗinka ka sa mutum 10. First level ɗinka minimum ka sa mutum 10. Kai fa idan ka sa mutum 10 a first level ɗinka ka gama. Su kuma waɗanda ka sa, su ma me ya kamata su je su sa mutum 10. An baka nawa? An baka mutum 100. A first level ɗinka ka cimma target ɗinka na mutum 10. A second level ɗinka ka cimma target ɗinka na mutum 100. Nan ruwan kuɗin yake. Kuna fahimta? Don haka kada kanku ya kulle, ku je ku yi register, ku sa mutum 5 ko mutum 7. Idan account ɗinka yi wata 2 da yin rajista a cikin tafiyan 52 baka sa mutum 10 ka ba, baka cimma target ɗinka ba, to kun saka yadda muka saba gaya muku, ba ma muku ƙarya. Za a kwashe waɗannan mutane a kaiwa offline ɗinka. Offline ɗinka ne zai ci gaba da amfana, ya ci gaba da samun wannan 20% ɗin da yake na commission ɗin nan. Kuna fahimta? Sannan haka zalika, idan har baka ciki second level ɗinka ba, second level ɗinka na mutum 100, to insha Allah rabi shi ma haka za a zo duk wasu